ya sayyada labbaiki ya muradina azimiya ke ce farin ciki na ki taimaka ki gyara zuciyata ya sayyada labbaiki ya muradina azimiya ke ce farin ciki na ki taimaka ki gyara zuciyata ya sayyada labbaiki ya muradina ke ce farin ciki na ki gyara zuciyata a fari ni Allahu za na sa farko ya raugana yarje gare ni kai iko in yo yabo wun sayyada ta yi karko azimiya labbaiki sayyada ta ya sayyada labbaiki ya muradina azimiya ke ce farin ciki na ki taimaka ki gyara zuciyata ka kaga sharori kadiri gwani sarki ka bani dama aikin ga yanzu ta yi sauki ka kaga jalabi dai shugaban da ke mulki a ko'ina baba ga Fadima ta ya sayyada labbaiki ya muradina azimiya ke ce farin ciki na ki taimaka ki gyara zuciyata kayo salatai rabbana magagina adadin isa da martaban masoyina sa'adihi da sahabu yan gidan nana shirafa umma su ne kadai mafuskanta ya sayyada labbaiki ya muradina ke ce farin ciki na ki gyara zuciyata ya abubakar sannan ka hadimi gwarzo da umari gidanku yanzu dai na zo usmaniya mai arziki kace in zo da imama ali hasken gida da makaranta ya sayyada labbaiki ya muradina azimiya ke ce farin ciki na ki taimaka ki gyara zuciyata wani gulwara tijani shugaban kowa mai kwarjini mai kyan sufa son kowa aikinka daidai ya shehu baka gaggawa dinasu na yo maka baiti a sanya algaita ya sayyada labbaiki ya muradina azimiya ke ce farin ciki na ki taimaka ki gyara zuciyata jilani ma a saka shi shehu maulana sai kaulayi barhama kama hannuna gibiri mama kai ne kawai madafana da kutuyini don haska har makotana ya sayyada labbaiki ya muradina ke ce farin ciki na ki gyara zuciyata harazimi labbai kashe hana sufi alaran mama na gaida kai na nazifi sai hana malan sarki mai cikar karfi da shehu si da hamal dole ne na alkinta ya sayyada labbaiki ya muradina azimiya ke ce farin ciki na ki taimaka ki gyara zuciya
sayyadi ainihin muradi maulana ka ja mu je kai ne ka haska komai na habban imam Hassan har Husaina babana maulaya Aishak ya Musa dan gidan binta ya sayyada Labbaiki ya muradina azimiya ke ce farin ciki na ki taimaka ki gyara zuciyata ku zo mu je kuma gaida sayyadata yar shugaba Mahamudu sayyada binta masumiya ke ce kadai mafuskanta Usaini zo kai tambura da algaita ya sayyada Labbaiki ya muradina ke ce farin ciki na ki gyara zuciyata salamu ala tsokar nabi maulaki salamu ala matsayin imam hadarati ya sayyada ni ma ki sani kan sarki ki taimaka ki gyara zuciyata ya sayyada Labbaiki ya muradina azimiya ke ce farin ciki na ki taimaka ki gyara zuciyata wallahi ki san ba kamar kitun farko a ko'ina ‘ya'yanki ne suke karku ki taimaka ya umma ƙaraban iko ki laddafa Labbaiki Fadima ta ya sayyada Labbaiki ya muradina azimiya ke ce farin ciki na ki taimaka ki gyara zuciyata tsokar jikin Mahamudu mai yawan haske sirrin jikin Mahamudu zan yi mataki ya sayyada indai da ke mukan warke a ko'ina ke ne kadai mafuskanta ya sayyada Labbaiki ya muradina ke ce farin ciki na ki gyara zuciyata rashin ganin ku yana sani in shige matsatsi ki taimaka ya umma yau ina rinsi ruwan da daci ko ice yana zartsi ki gyara komai kin ji ni a mahangata ya sayyada Labbaiki ya muradina azimiya ke ce farin ciki na ki taimaka ki gyara zuciyata ya sayyada wallahi babu ta mukarki sharifiya ku ne kuke rabon maki ki taimaka ki sa jikinmu yayi sauki ki haskake lamuranmu ya batulata ya sayyada Labbaiki ya muradina azimiya ke ce farin ciki na ki taimaka ki gyara zuciyata abin yabon annabi ke nike yawan nima ki taimaka mun umma kar na shafa ma ki bani wata dama na dade ina nema ki taimaka ki lamuni ki mamata ya sayyada Labbaiki ya muradina ke ce farin ciki na ki gyara zuciyata wallahi kin wuce ayabe ki sai idan kin so ki taimaka baitin kira shi na kunsu ki warware shi ne abin da nake so ki haskake lamuranmu ya mafuskanta ya sayyada Labbaiki ya
muradina azimiya ke ce farin ciki na ki taimaka ki gyara zuciyata Ummul Hassan da Husaini nake yi mata ke mai kyan gani mai yalwar ido saukakke ya sayyada ban maganin da zan warke duka cutukan da yake bata zuciyata ya sayyada Labbaiki ya muradina azimiya ke ce farin ciki na ki taimaka ki gyara zuciyata ban da kewa za na kai ba kukana ki taimaka ki share duka hawayena ya sayyada ki fito in ganki mamana dan arzikin Mahamudu kuma fuskanta ya sayyada Labbaiki ya muradina ke ce farin ciki na ki gyara zuciyata wallahi umma ina san ki ba batun ƙarya ba na gani ba na ji akan ki mardiya ki taimake ni ki mun lamuni na soyayya ki ban kusanci da ni da ke mamata ya sayyada Labbaiki ya muradina azimiya ke ce farin ciki na ki taimaka ki gyara zuciyata dan shugaba da Khadija kin ji mamana domin Hassan da Husaini kin ji mamana domin Imam Ali kin ji muradina ki taimake ni ki gyara zuciyata ya sayyada Labbaiki ya muradina azimiya ke ce farin ciki na ki taimaka ki gyara zuciyata mata anan ne zan dakata da baitoci ya sayyada a gare ki na yi fadanci ki gyara dukkan matsalan da ke cikin zuci na Fadima ki yayyaban mafuskanta ya sayyada Labbaiki ya muradina ke ce farin ciki na ki gyara zuciyata ya sayyada Labbaiki ya muradina azimiya ke ce farin ciki na ki taimaka ki gyara zuciyata ya sayyada Labbaiki ya muradina azimiya ke ce farin ciki na ki taimaka ki gyara zuciyata ya sayyada Labbaiki ya muradina ke ce farin ciki na ki gyara zuciyata